yawa fito a kar ka fada ko ina fito kawai baba ka je da to mana haka yayi man garba ka rika tattare mutane ka su je kusa da shi yawa fans ɗinka ne a daga fans hannu mana yawa zo ka wuce baba gajere zo ka wuce yawa masoya kuma ga kada bodyguard maso